alhamdulillah muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci zuwa da kwana biyu dan samu hutu na wannan karatu da muke saboda yanayi na wasu abubuwa da suka zo suka dan dakatar da ni. Alhamdulillah yanzu na dawo gari za mu ci gaba da karatu a inda muka tsaya. Da fatan ni ba ku manta da karatutukan da muka yi a baya wanda suka wuce ba saboda na san insha Allah kuna muraja'a. To masha Allah. Hadisin da zamu yi na gaba shine akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tunatar da mu akan bin iyaye. Yake cewa ridallahi fi ridal walidayhi wa suqutullahi fi suqutul walidayhi. Wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mana bayani akan bin iyaye. Saboda kun sani cewa shi bin iyaye babban abu ne, dole sai da bin iyaye sannan zaka shiga aljanna. Saboda ita aljanna matukar baka bi iyayenka ba to fa aljanna za ta ma wuya wajen shigar ta. Saboda ba za ka zauna kai kadai ka ce ba za ka bi iyayenka ba sannan kuma ka ce kana fatan ka shiga aljanna. Dole yadda Allah tana tare da yardar iyaye, sai Allah ya yarda da kai sannan idan fushin Allah kuma yana tare da fushin iyaye. Idan iyaye suke fushi da kai to fa Allah ya riga ya fushi da kai. Da fatan dai kuna gane wannan bayani saboda cewa mu matasa ne kuma a wannan lokaci yawanci matasa suna da ɗan tsaurin kai na rashin fahimtar darajar iyaye. Sai muka ce yana da kyau mu ɗauko wani hadisi da ɗan yi bayani a gurguje. Insha Allah nan gaba za mu ɗau wani hadisin ma mu ƙara bayani a cikinsa. Masha Allah. Zakari! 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 Ba baka je ne ba? Ba kya rake ba? Ina ma a ce gobe ka turo a daura mana aure da karfe 9. Zamani na zama ke Allah ya haɗa mu, ƙaryar mahassada bebe na su raba. Ka zama ni na zama kai. Ya aka yi? Ba gari duka. Wannan mai wani a asiri. Shi kenan bayan nan sai a rinka takura mu. Takura? Eh mana. Ba man kuma ka bane ba. Ka ce ya takura maka. Saboda sai ana fara Dan ban ma gida tunda gidan kake son mutum. Eh mana kullum sai ka mun faɗa. Kullum sai ka mun faɗa. Ana rinka takura mu. Shi kenan ba zan sa kaya ba. So kake da rinka sa irin kayan ka. wannan ta zama ne Eh mana. kuma kai ka zama dan dawo ne. Shi kenan ina jin kiɗa ba za a bar ni ji kiɗa na ba. Ma yake cewa ma ta aka da wani wannan ba ma ga amfani ma wallahi. Shi kenan na in dai gidanka ne zan koma gidan. Duba ka buga ko ba gidan sabo gargara ko ko gargara. Ji bari a fashi duk da suke da dinsa. Game da bin iyaye ina so in ci gaba da jaddada shi saboda bin iyaye ba karamin abu bane ba. Ma'azu Kake kallon mana ba yanzu kake magana akan maganar bin iyaye ba, to ni ba ka ga abin da ke faruwa a can. subhanallah mene ne haka? Ni kawai warewa ta na zan yi. Zakari, Zakari, zona. Tubuna mana, Tsogon na kuma tubuna mana. kamar ya faɗi zancen ka kawai kai tsaye. Ka tsugunna na ce. Na ce ka tsugunna. Ka faɗi duk abin da yake ranka. Ka tsugunna na ce. Dama zaman gurin nan da kuke yi dama ban yarda da shi ba. To na ji dai tsugunna. Tsugunna. Ya sunanka? Zakari. Sunanka Zakari. Sunanka mai daɗi. Wancan ba mahaifinka ba ne yanzu? Na ce ba mahaifinka ba ne? Mahaifina ne. Amma yanzu don Allah kai yanzu ba abin kunya ba ne ba a ga kana hawa mahaifinka ba. Ka san darajar mahaifinku a gurin yadda mahaifi yake a gurin gaskiya kai babban kuskure. Wallahi Allah bai fushi da kai. Ya kamata ka je ka ba mahaifinka a gurin. Wallahi duk wanda baya bin iyayensa wallahi wata zai ce. Duk wanda yake saba iyayensa wallahi wata ce. Ya kamata ka yi gaggawa
ka je ka ba mahaifinka haƙuri wannan abin da ka aikata in dai kana son ci gaba a rayuwarka ka je ka ba mahaifinka haƙuri ka ji ko ka haƙuri ka daina wannan askin ma ba kyau ka daina ya kamata ka je ka samu mahaifinka ka ba shi haƙuri yawwa Allah ma albarka Allah ma albarka kawai girman Allah in ya rasu lillahi ba maka ya haku na yi kuskure malamin can da ya wani darasi na gane duniya inda asali a don Allah ka ya haku duk wannan abin da nake zan daina daga yau na yi alkawari wannan shi abin da ko da yaushe muke faɗakarwa ga matasa saboda abubuwan da suke aikata babu kyau yanzu ka duba inda wannan ya babu wani alaikum salam barka alhamdulillah ba kuma wallahi na ga ga yau wallahi ba kuma wallahi ba kuma kuma zai Allah zai ka zuwa jama'a a ba kuma insha Allah ba kuma ya sai to da inda ta fanni kuma da ka tunda ba shi ke sa wallahi ba kuma Allah shi ne sa Allah shi ne shi kuma a daure a ci gaba da hakuri da yaran ya hakuri Allah ya masa albarka kuma sha Allah Allah ya saka da lafiya ba magana na ce muku ba wai waye na Allah a cikin ku dukan kunan ku ba Allah bane ba mallan kai ne na Allah dukan mu ne na Allah mallan kai ne na Allah ayo